ulfil hadar rakia yace ni ba na ki ba na musu da hukuncin ubangiji bane abin ya kai min mutukani kan daga kire ni ga kai baka dan sallah ya kai zai sallah in na yake ba mani ko na alwala kaji inda dulle da take duniya shi iska kwaso mishi kan shi laila iska kwaso mishi kan shi laila inda iska kwaso mishi kan shi laila in laila na mafadar rana ne in tana yamma ne in tana kudu ne in tana arewa ce kalli inda laila take nan yayi Allahu akbar alkibla shi ne laila ke ce wa kana musalla wa ra'iyo koda ma alkibla na bayana ce amma wa ma bai ishraf kai da kake kira ni ga ina son ka sani baba shi kuma ne ni na fi ka sani Allah eh walakin hubba eh soyayyar ta ni shi ya kama min wuya ya kai da kai yace hiya sin illa anna min sir ruqya wa inni la'ul fi da hadar rakiya yace ko abin ya zan min kaman wani abu ne kaman musiba amma kowace musiba iya hada da gagarar malami mai tawaida iya mishi addu'a ya warke ni nawon ga ya fi karfin kowace irin malami kowace irin kudi ko wani ne mai addu'a ni nawon ga ya fi karfin shi kuna fahimta na ake kira mutayyama shi ne wutara shi ke cewa uhibbu li hubbi uhibbu li hubbi ha saudani kullan uhibbu li hubbi ha saudani kullan wai daga kamini faran mace ga daga kamini bakar karya bakar karya kamil bakar karya na kallon ta zuwa ya zuwa kamil bakar mace ni yasa ka ci aka ci udun na rabu da laila tana sa bakin kaya ne tunda laila na so na sa bakin kaya kuna son baki abu fiya da komai duka baki daya kaga wannan shi ake kira mutayyar kamar Jamilu Husaina kuna san da na wannan Jamilu Husaina haka shi ma so wata ana ce mata Husaina shi ma ya so ta kwarai ya so ta kwarai ya so ta kwarai har soyayyen ya kusan kamar ya dauke mishi hankali shi ke bada labarin soyayyen ta yana cewa wai usanni wa abki fi salati li zikiraha liyal wayl mimma yaktubu al malaka yace abu ya kame inda na kai kai ina sallah da na ta da ikama na kama kuka kenan har in kare sallah ai ku san kuka kuma cikin sallah na bayin Allah ne mutane Allah ma tsoron Allah ko yace ni kukan da nake yi cikin sallar nan ba na tsoron Allah bane fa bi zikiri ha saboda tunanin masoyiya na ne me ya kawo ka tuna da yace to ai sunan ta Husaina ko da na fara bismillah ba inna ya tabo sunan Husaina ne Allahu akbar sai ku ce da kuka cikin sallah har in kare sallah har in kare sallah sannan yana cikin mutayyamun kai su gunzari zari shi ma haka ya so masoyiyan shi ka inda ya kai matuka cikin soyayya abin na so ya halaka da shi baban shi je aka nuna baban shi akwai wani majinyaci yana kokari kwarai ya ce don ko shi zo kila ya faɗi shi da majinyacin ga zo ya duba shi kurum ya ce wanga cuta yaushe fara maka ne shi ya ce ta'allaka ruhi ruwa har kabla na shila ومن بعد أن كنا لطافا وفي المهد وزائرنا في ظلمة القبر واللحد وانغتو تندك غني سويا لبا تنتابي كما رينا رينا درب مصويا منا تاريد جونا في يوم آدست بربك حتموكي تاريد جونا سنم نزو تنا تكيم مهاي فيام مهاي فيان تني ما انا تكيم مهاي فيام مهاي فيانا منا سويا sannan kuma an mun mutu kuma rai na je ziyarce ta cikin kabari zan ta kuma je ta ziyara na kuma cikin kabari shi majiyar bantin ya cin ya ce dan kangare inda abin shi ga kai ne ni ban da maganin shi amma ina da magani ɗayan da zan baka ka bashi ce baba ka fabin ya ce ɗanmu masoyiyanka na ba ta da wani aibi da kai ka sani saboda ko ya kake son abu ka bibi ci ado lura da falsafar ga in abin na da wata aibi
kana kokarin rinjaye da aibin nan kana kokarin rinjaye da aibin nan kan abin da ke gwada kake baka soyayyar ta kana rinjaye da aibin nan aibin ne ya rinjaye soyayyar nan yayi sanye cikin zuciyarka kana san ta ladi shi shi doktan ga cin jika ta tunanin aka tuna wani aibin da ka sani ka ta rinjaye da aibin nan ka ta rinjaye da aibin nan cikin zuciyarka ya kore maka soyayyar ta nan duka baki daya a cikin zuciyarka Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar she wannan mutayya kunga shi yace to ni ne iza iftuha shabatuha badar taliqan fazuka min fazuka iza iftuha shabatuha badar taliqan fazuka min aidin biha shubul badar wai ni inda aibata ta aibin ta guda kada ni na sani zan yi aibata ta shine tafi albata jirin wata darin goma sha fudu kyau Allahu akbar ai da kawai da sani kenan ya ce baba ya hakuri nan kan ga ya mu haka ko ya mutu kun ga wadanga su ne ake kira mutayya fara ban da na shi shi bara ya ce ki ma cikin zati Muhammadu Rasulullah shi ma mutayya ne sannan wadanga duka kaf ba malamin da ka fitar da su ba malamin da ya soke su cikin irin zantukan da suka yi ga duka muna lura an karbi hanzarinsu na soyayya to shi yasa shi ya ce abul kalbi illa an yakun mutayyama to kuna san ta na shi yasa zuciya ta ku lura ai ta kare ta ki komai ta shiga makarantar nan na mutayyamun amma nata na zati Muhammadur Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam shi ce Halifa Garami Halifa Garami bin Nabi Muhayyama Abitu Bilal bin Misaran Mushid ko bi Madina da kafafa bada to mahsama Halifa Garami kuma diwanin kun lura yana yawo lugogin Al-Qur'ani da lugogin makama shi shewo ya tasarrufi da shi cikin diwani da wasu kuma shu'ara jahiliya hata ma wasu lugogin ma a Najeriya malaman mu na Najeriya inda suka kai da sanin doga inda yake cewa fawti wa sa'ati sarafu li zikrihi salatan wa madhan minhu kad sirtu jailama wannan kalman jailama shin da gaggan shahannan mu na Najeriya su da ku suka dauki jirgin sama hal kawai suka tambayi shehu fassaran jailama Allah kara mai karama da Allah ya yau ba kun shi Halifa Garami Halifa luga ce muna lugatul Qur'an sannan muna lugatul Sunna sannan muna lugatul Arabiya wannan Halifa luga ce luga ne na Al-Qur'an inni ja'ilu fil ardi Halifa inni ja'il fil ardi khalifa inna ja'alnaka khalifatan fil ard kaga a lugawi ne a dauko wani abu ya zo mai maye ma wani abu shi ake ce khalifa kuna fahimta na ku shi ma shehu ana ya ce khalifa garan wannan idafa ce wanda yana bukatan bayanin ka'ida ta amma in zai yawai ta ka'ida nan na dame ku Allah sa mu dace Allah ka tattar da mu yace Halifa Garami Garami garam kuma a larabce sananin soyayya sananin bege sananin soyayya haru sananin bege abu shi ake kira garam shi ne ma shewa da Allah tabbata yake cewa wai sananin begen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sananin kaunin manzon Allah shine halifa kuna fahimta ra shi ya mai mu komai a cikin zuciyana shi ya mai mu komai a cikin zuciyana ya mai mu duk abin da ka sani yana zama cikin zuciyar mutum begen manzon Allah da kunan manzon Allah ya kore duka ya zo ya mai mu komai a cikin zuciyana ya zauna daram to gaba je muna bayani kuna fahimta na mecece dalilin da begen manzon Allah da soyayyar manzon Allah
يكون komai ya zauna cikin zuciyar Shehu Aram sannan kuma mecece hikman kawo kalmar khalifa she me yace muke gaba yace bin na khalifa garani bin nabi muhayyama kun ga sirrin bege bin nabi kulura sirrin bege bin nabi na annabin na alayhi salatu wassalam wanda ne muku bayani shi mai makomi a cikin zuciya na sannan muhayyama shu birahiya dan Allah tabbata a gare shi kuma zuciya ta tajimance abin da ake ce ha mai himu in mutum ya sa gaba yana tafiya bai san da za shi ba shine ham mutum ya kama tafiya yana tafiya ba a san bai kan shi bai san da za shi ba shine hama kaga ba ce a ce ya dimance ba shehu ibrahim dan Allah bata a gare shi wai zuciyar shi ta dimance cikin soyayyen ma'aiki alaihi salatu wassalam me ya dimantar da ita mu'jizozin manzon Allah kura ta yi magana barewa ta yi magana damo ta yi magana da shi kaga kura wata rana bin mutum ke kiwo yana cikin kiwo gaba daya shi kura ta zabura ma awakin shi ya tasar masa da sanda tace kura ma tace haba kai ma baka da hankali ne walaka kana daji gashi Allah ya aiko fiyayyen manzannai Muhammadu Rasulullah yana nan zaune cikin Madina yana kira zuwa ga Allah kai kana daji kana wanga aiki she ce kura magana yake da ce magana nake maka nan malaka koma ka je ka musulun ka Allah ce to mu kai ne sai kan dabbobi nan inda ba dabbobi nan ya da alkarci na duba ka je ka musulun ta kazo Allah mutumin ga je musulun ta da zuwa ga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ai kura ta koro ka ko yace kura ta koro sallallahu alaihi wasallam yace ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuma ka je maza tana maka kiwo tana tsaro maka dabbobin ka ba mutumin ga dawo yake dabbobin shi na inda yake ya kama guda ya ba kura shehu yace dimuwa na cikin wangan ugizade ko a dabo da wanda ya farauci damo ya farauci damon ga yasa cikin jakkan shi she zo ga an kewaye rasulullah ana she tambayi wa ke ga aka kewaye shi aka ce a wanda Allah ya aiko ake ce mishi Muhammadu Rasulullah shi aka kewaye shi ga yace ni ba zan yarda kai manzon Allah bane she damon ga ta she da kai manzon Allah ne da gefa ta kaza ta ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah anta awwalul mursalin anta akhirul mursalin anta akhirul anbiya anta shafi'u yawmal qiyama damo ta kama jinjina mutum ne yace ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah yace to irin waɗanda mujizozi ne ko barewa da mafarauci ya kama barewa da mafarautin da ya kama barewan ga barewa ba kuma ta bari ayantar ta je kiwo she mafarautin ga tarkon shi kama ta tarkon na kafanta kenan ma'aiki kuma ya so biyan bukatun shi zo tarar da ita she ta mai sallama she ya hamsa she ta ce ba za ka kwance ne jin ba ana mamma dawo ba rasulullah sallallahu alaihi wasallam ita kin dawo ta ce wai sai saba maka ka dawo ya kwance ta ya fite da cikin tarko sai ta ba ƴaƴanta mamma ta dawo tana dawowa ga mafarocin nan mafarocin da su ne ce to ka gwada mini kudin barewan ga sai ka rabu da ita kuna ji ai shi mafarocin yace ya akai annabi koro mai yace ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah shi shehu yace muhayyama kar zuciya na ta dimance irin wa'angan mujizozi dai ko dai tabi'o'in annabi wurin kyauta ba sa'aran annabi wurin haƙuri ba sa'aran annabi wurin jarumantaka ba sa'aran annabi wurin tausayi ba sa'aran annabi wurin karfi don ma'aiki a rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allah na kowane annabi Allah na bashi karfin zalimin zamanin shi mutum 40 zalimin zamanin shi
karfin zarimin zamanin shi mutum 40 Allah ke ba ba annabin kowane zamani amma annabi alayhi salatu wasallam karfin annabawa 40 Allah ya bashi shi sa baka gani ba duba matan shi taranga dalin ne ya yake waye su duka taran nan kaf imam ka guda sallallahu alaihi wa sallam sai kai an barka da du'an kwashe lafiya sai da wai muhammadu irin mun ya haba wa bashar lakal bashar balwa ya kutu sallallahu alaihi wa sallam sai muayyama ko ku a'a dumbin ilimi da Allah tabaraka ta'ala ya ba annabi alaihi salatu wasalam ko ko kyawun halitta na annabi alaihi salatu wasalam to dalili kana shehu birati na zo muhayyab na diman ce yanzu ban sa inda nake ba to kun ga shi yasa shehu yake halifa can kuna lura halifa can kai ku sanadin begen manzo Allah na da ya baya makomi cikin zuciya nan na iya dauko mukiyozin ga ya kawo in zuciya yawo cikin mukiyozin na she zuciya ya guje kullura she yawan kyauta ya zo ya maye man mukiyozi in yawan kyauta ya guje she yawan tausayi ya zo ya maye yawan tausayi kuma ya zo ya maye man mukiyozi in yawan tausayi ya zo ya maye man mukiyozi shi kuma she ya wuce she karfin jiki da jarumantaka ya zo kuma ya maye kullura ba wannan haka suke maye majuna ne she gura da Allah ta wata ga Allah ba mu albarkar shi she kuma yace to Allah ya saka mu guda da ya sabon juma'a kuna ji ai Allah kai mu lafiya shi mu tashi ina mu tashi a misaji misaji fil urqa abintu bilailin din misaran mushirin ko da zikrin ladin kataba badan mahtama da shi mu yarda Allah tabaraka wa ta'ala Ahmad ya da samuna har yanzu kuma Khalifatul Akbar Shu'abul Faida yana jagorancin mu kan wannan karatu 13th abin kuma Ifra za mu yi shi sa nake gudu samu hukuma gida Allah saka mu kulare Allah ba mu albarkar su suna rukun ku yan waye na almajirai ku mai da hankalin ku cikin karatu biwa ne yana bukatar kwarewa cikin lu'a yana bukatar kwarewa cikin nahwu ina bukatar kwarewa cikin sof ina bukatar kwarewa cikin balaga ina bukatar kwarewa cikin sira ina bukatar kwarewa kuma cikin hadisan manzon Allah yana bukatar kwarewa cikin ma'arifa kuna fahimta na to gure din da yake in ka kore in ka zo ka kai ma wurin ma'arifa cikin jama'a saboda waɗanda ba su dandana ta ba shi inda shi mu ya gagara ke ka gani wani ibn arabi ya wanda fi fatuhatul makkiyya da tafan shahannin da suka shige cikin wannan littafin ake inkarin su amma duk abin da suka sa cikin littafin nan ana inkarin su shehu ya ka dubu su cikin diwani amma ba ga ka inkare shi menene nesa wani kyauta Allah ma shehu mai ban mamaki Allah ya mallaka mishi larabci ne kaman shi ya dauki hamma ya kera larabci Allahu akbar yana sarrafa ta ne da yake so kuna nan da larabci ya sai inda je bi da kalman kan da ka dauke shi in baka san ba ta ji ba to shi kenan zahirin ka kake gani kan da ka san ba ta ji ko ba ta ji ka kake gani Allah ba ma albarkar shi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillah